Ba sabon abu bane saɓa ma dokoki a lokacin zaɓe a Najeriya, ya zama tamkar ruwan dare, wanda aka fi mai da hankali a duk lokacin da ake tsokaci akan ƙalubalen da ƙasa ke fuskanta tun daga dawowar salon mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999, wanda ya kawo cikas ga ci gaban dimokuraɗiyya a faɗin ƙasa, duk da matakan da gwamnatin tarayya take ɗauka domin magance ƙalubalen. Domin wayar da kai akan wannan, Dr. Abdullahi Sani Mungadi da shugaban hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa da ke jihar Kebbi, Joseph Yaro Macika, sun baƙwanci shirin jihar Kebbi a kai tsaye, wanda kafar gidan talabijin ta NTA Birnin Kebbi take gabatarwa kai tsaye a kowane sati, inda suka tattauna akan cancanta ko akasin haka a lokacin zaɓe. Joseph Yaro Macika ya ce hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa takan shirya taron wayar da kai akai-akai, inda suke gayyatar 'yan siyasa da sauran jama'a don ilmantar da su akan illar amfani da kuɗi a lokacin zaɓe, inda ya kira ga masu jefa ƙuri'a da kar su yi watsar da damarsu saboda kuɗi 'yan ƙalilan da za su sanya su a cikin halin kakanikai na tsawon shekara 4. Shine kada a dubi a na hito jam'iyya kaza, ko da yake an sa wani da bani bukata, wannan kuma da aka sa ba zai iya aikin da ake bukata ba, sannan dole ne ogana ko ubangida ya ce dole a zabi wannan. Kaga idan ka bi wannan ka cuta ma kanka, ka cuta ma al'umma. Abinda ake bukata wanda zai fitar da al'umma kunya, wanda zai biya bukata, wanda za a zaba ya yi abin da ya kamata. Dr. Abdullahi Sani Mungadi ya siffanta halayyar 'yan siyasa na yanzu a matsayin wani yunƙuri na neman mulki ido rufe, wanda yakan jefa 'yan ƙasa a cikin ƙuncin talauci, inda ya ƙara da cewa wannan ɗabi'ar ta 'yan siyasa ba za ta kai ƙasar nan ko'ina ba. So abin da muke gani muke kuma kare kira ga masu zaɓe shine idan 'yan siyasa suka zo muku da kuɗi, don dole sai sun zo da kuɗin nan, idan suka matsa muku ku karɓi kuɗinsu ku karɓa, amma ku zaɓi wanda ya kamata ku zaɓa, wanda ya cancanta. Kowa ya san wanda ya cancanta, saboda ko gidanku an ka 'yan takara, ko gidanku ku addu'a kun san wanda ya ki ku dama ya ki ku kwatanta adalci, ya ki ku zama jajirtacce, zai kuma inda za a ba shugabancin wannan gida ko in shi ya shugaba, kun san abin da yake yi. Shirin yakan taho muku a duk ranar Lahadi da karfe 10:30 na safe, inda masu kallon mu suna iya kira domin tambayoyi. Daga birnin Kebbi, Safiyanu Adamu Koko, labarun NTA.